garma in dai ka wuce sai kallo. Namijin giwa gaishe ka magajan fama. A karo banki kai ne gaba ban karya ba. Allah ta fama jaru ka rike talakawa. Assalamu alaikum jama'a, mu ma yau shine muka ce bari mu zo mu nuna farin cikin mu akan wannan sanata namu, sanata Muhammad Danjuma Goje, mai mutum mai adalci, mai tausayin talakawa, mai kuma karamci. Danjuma Goje mai karamci, Danjuma Goje mai mutunci, Danjuma Goje mai imani a zuciya, Danjuma Goje mai adalci, Danjuma Goje mutum ne wanda yake son yi ma mutanen yankin sa kyauta. Kuma mutum Danjuma Goje sanata ne wanda yake da adalci. Ya kawo mana zaman lafiya a wannan yanki namu, a wannan jihar tamu ta Gombe, kuma ya hana duk wani abin da zai takura mutane. Mu muna taka da fatan alkhairi, Allah jagwana, kuma Allah kare kai, Allah sa duk wani kudirin ka na alkhairi sanata Muhammad Danjuma Goje Allah ya biya mu. Kuma mu ma shine muka ce yau ya kamata mu zo wannan sanata Muhammad Danjuma Goje ya kawo mashina a wannan jihar tamu ta Gombe. An raba mashina abinda sanata Muhammad Danjuma Goje ya kawo mashina guda 1000, keke nafe guda 500. Sanata Muhammad Danjuma Goje Allah kara maka martaba, Allah kara maka matsayi, Allah kara maka daukaka da daraja. Allah ka sa sanata Muhammad Danjuma Goje, mu a wannan yankin nan bamu da wani kamar sanata Muhammad Danjuma Goje. Ya kawo mana makarantu, ya kawo mana sololi, ya kawo mana nefa. Talakawa suna Danjuma Goje, yara suna Danjuma Goje, manyan mutane suna Danjuma Goje, yan kasuwanni suna Allah kara martaba Danjuma Goje, yan siyasa suna sai mai girma sanata Danjuma Goje. Sanata Danjuma Goje yanzu ya zama malamin siyasa. Sanata Danjuma Goje duk wani yanki yana ana kira sanata Danjuma Goje gida makarantu ana Danjuma Goje makarantu, ko ina ma ana kiran sanata Danjuma Goje. Yanzu ya kara da ko ina, tsofaffi su suke wasa. Don haka mu ma yanzu ba ma da wani wanda zamu zaba, insha Allah sanata Danjuma Goje sanata, domin mu yanzu ba mu da wani wanda ke mana adalci da kuma imani. Mu talakawa kuma dukkan wannan yanki namu ba mu da wani mai muna adalci face sanata Muhammad Danjuma Goje. Shi muka sani, kuma sanata Muhammad Danjuma Goje shi muke fata alkhairi. Sanata Muhammad Danjuma Goje muna taya ka farin ciki, Allah ubangiji ya kara maka kudi, kuma Allah kara maka fahimta da kuma sanin ya kamata. Sanata Muhammad Danjuma Goje in ba kuma da ba shine ya fasa dutse ya gina hanya domin talakawa samu hanyar samun abinci. Sanata Muhammad Danjuma Goje ya kawo mana sololin ruwa lokacin da muna karancin ruwa a wannan yankin namu. Duk wani aiki da kasar, duk wani tallafi sanata Muhammad Danjuma Goje face sololi na wuta na haske. Sanata Muhammad Danjuma Goje ya kawo mana wannan yankin namu. Duk shekara sanata Muhammad Danjuma Goje sai ya kawo mana sololin haske a mai halin girma dodo sanatan Gombawa, jinjina kun Danjuma Goje ba rudani. mai halin girma Dodo sanatan Gombawa, jinjina kun Danjuma Goje ba rudani. mai halin girma Dodo sanatan Gombawa, jinjina kun Danjuma Goje ba rudani. mai halin girma. Assalamu alaikum jama'a, ba don komi muka haɗa wannan interview ba sai don mu jinjina ma mai girma sanata Danjuma Goje sakamakon ayyuka da ya shigo da su waɗanda ya yi matalakawa. Ya kawo kyautar mashina da keke nafe a wannan jiha ta. Talakawa sun ji daɗin wannan abu da mai girma sanata Danjuma Goje ya musu. Mu yanzu ba abin da za mu ce ma mai girma sanata Danjuma Goje sai dai mu mashi godiya da fatan alkhairi. Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara nisan kwana, Allah ya ƙara mashi basira da tausayin talakawa a cikin zuciyar shi. Tun daman ƙaryar gida-gida ake yi, ga gida-gida nan. Danjuma Goje yanzu shine gida-gida, domin shine ya kyauta wadda talakawa suka yaba, suka yi godiya da wannan kyauta tashi. Domin mashina ya ɗauka ya ba kowanne mutum ɗaya, an ɗauki mashin an bashi, sa'an nan an ɗauki keke nafe an ba ma kowanne mutum. A yanzu haka idan ka bibiya dukkanin talakawan Gombe State ba abin da suke cewa sai mai girma Danjuma Goje Allah ya ƙara mashi ɗaukaka da son talakawa, da kuma Allah ya ƙara mashi basira gun taimaka ma talakawa. So saboda haka muka ga ya kamata mu zo mu yaba wannan sanata namu Muhammad Danjuma Goje, domin kuma bugu da ƙari muna neman mai girma sanata Danjuma Goje ya sake dawowa ya maimaita wannan kujera tashi ta sanata, domin yayi mun gani kuma al'umma yayi sun gani. Goje na yara, Goje na manya, Goje na tsofaffi, duk inda ka zagaya Danjuma Goje na 'yan siyasa, wato jaru kenan, jagaba cikin harkar siyasa. Ba wanda bai san mai girma sanata Danjuma Goje ba, domin mutum ne mai fikira da tunani
da sanin ya kamata a cikin ayyuka. Malamin siyasa kake ji sanata Danjuma Goje. Mu a Gombe muna tutiya da Danjuma Goje domin shine jagoran mu, domin shine jagaban mu, shine kuma ginshikin mu. Dodo sanatan Gombawa. Bismillah Allah jalla gwani gatana, a hadin samadin kai dare kai rana, kai mun abba kai umma kamin kana. Kuma mu ma muna farin cikin da wannan jagorancin da sanata Muhammad Danjuma Goje yake yi mana da kuma adalcin da yake yi. Kowa ma san duk jihar nan mu dai muna farin ciki da sanata Muhammad Danjuma Goje. Allah ƙara isa da ɗaukaka, kuma Allah ma yana bayan mai gaskiya. Don haka mu ma mun ga wannan abun da sanata Muhammad Danjuma Goje yake mana a wannan kenan, mu ma dole sai mun yaba shi. Allah ƙara ɗaukaka sanata Muhammad Danjuma Goje. Talakawa suna farin cikin jagorancin Danjuma Goje, masu kuɗi suna farin cikin jagorancin Danjuma Goje, 'yan siyasa suna farin cikin jagorancin Danjuma Goje, sarakuna suna farin cikin jagorancin Danjuma Goje, 'yan kasuwanni da sarakuna da kuma malamai da ɗalibai duk suna farin cikin da mulkin da sanata Muhammad Danjuma yake mana, ma'ana jagorancin da yake mana a matsayin sanata. Domin haka mu ma mun ji daɗin wannan mulkin haka, domin Allah ƙara maka isa da ɗaukaka sanata Muhammad Danjuma Goje. Gaba dai Goje Danjuma maɗaukin fansa, kake in garma in dai ka wuce sai kallo, namijin giwa gaishe ka magajan fama, a karo banki. Girma sanata Danjuma Goje fa tun lokacin gwamna mun san shi, mutum ne mai yin aiki yadda talaka suke bukata. Domin idan muka duba muka tuna baya, shine ya kawo wutan nepa a Gombe State, kuma shine ya kawo airport a Gombe State. To idan muka yi dubi da wannan, kun ga ai babu wanda ya kamata mu jinjina ma kamar sanata Danjuma Goje a Gombe State, domin duk wasu sharɗa na ayyuka ya cika su. Shine gwamna na farko wanda ya mana a Gombe State, yayi mun gani. Saboda haka muna fatar mai girma Danjuma Goje Allah ya ƙara mashi ɗaukaka, Allah ya ƙara mashi buɗi a cikin al'amuran shi, domin ko Allah ma yana bayan mai gaskiya. To idan ka bibiya addu'o'in da talakawa ma suke ma mai girma Danjuma Goje, su kawai sun ishe shi ya kwanta ya huta. To saboda haka muka ga ya kamata mu fito mu ma mu nuna farin cikin mu dangane da wannan ayyuka da Danjuma Goje yayi na bada kyaututtuka ga marasa ƙarfi da miskinai. Kuma muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mashi buɗi, ya ƙara mashi fikira wajen taimaka ma talakawa. Haza wassalam. Goje Danjuma maɗaukin fansa, kake in garma in dai ka wuce sai kallo, namijin giwa gaishe ka magajan fama, a karo banki kai ne gaba ban karya ba. Idan ba ku manta ba, tun daga lokacin da sanata Muhammad Danjuma Goje ya fara mana gwamnati a wannan jihar ta Gombe, ya kawo mana hanyoyi, ya kawo mana manyan makarantu, ya kawo mana manyan asibiti waɗanda na kiwon lafiya ne. Idan ba ku manta ba, sanata Muhammad Danjuma Goje ya kawo mana ingantattun makarantuttuka, ya kawo mana ingantattun malamai, ya kawo mana ingantattun kayan aiki waɗanda sanata Muhammad Danjuma Goje ya kawo mana ci gaba da zaman lafiya da kuma sanin ya kamata a wannan yanki namu na Yamaltu, domin ni ma dan Yamaltu ne. Dan haka kuma ina farin ciki da jagorancin da shugaba Muhammad Danjuma Goje yake muna a wannan yanki namu. Addu'ar da nake Allah ya daɗa ma baiwa, gaba dai Goje Allah ya kiyaye mun.